Idan da ba ne, idan da ba ne, idan da ba ne. Idan da ba ne kun sani wanda ke sara suka gane hannun kirna tsautsayi ya faru da ni. Dan da ba ne kun sani wanda ke sara suka gane hannun kirna tsautsayi ya faru da ni. Gane hannun kirna suna da ƙarfi ga iko yana zama shirya ga mutum. In ka zirma tarkonsa komai ya ce sai kai na'am. Dan da ba na gane hakan dan yayi min ɗauri na baram. Haɗuwar mu da kirna fas zan ƙara samu kulawa don kusanya ta kasance bayan sun ɗaure mu. Mun kwana ɗaɗɗaure suna a tare da mu a tsare, babu damar mi motsi idanuwansa kan kure. Mun sha wahala sosai ƙarfinmu duk ya kakkare. Kwana uku ba mati bare mu sha mun yo fakare. Mun zamo fa abin tausayi gashi ba mai ceton mu. Ana cikin wannan yanayi tattaki muka farawa, sai tafiya dukkaninmu muke san ba alamu na tsayawa. Binsu shine aikinmu ƙudurinsu ba ma ganewa, har muka kawo wani zango muka yi yadawa. A nan gurin suka kwance mu inda tasir rabu. Ashe mafakata su ce koko na ce muku buya. Ga mutane daban-daban maza da yara har manya, waɗanda duk suka kama ne suna jiran abiya diya. Tausayin su ya kama ni domin gaba ɗaya sun juya. Sai na ji ni kamar zaki ƙarfi na ya dawo. Sake-sake nake a cikin rai yadda za a yi duk mukuta. Hango Maryam ne kwance cikin jini ta barranta. Dan na ruga dan in je gurin dan na jaddada shaidata. Ita ce lallai ba shakka raunuka ne a jikinta, ba ta gane kowa don wuyar da ta shagun kidnapper. Nan gurin nai wani kurari dajin yayi rikicewa, sai ka ce za a yi girgizar ƙasa kowa ya yi rukowa. Su 'yan kidnappers ɗin ma har sun yi tserewa, saboda tsabar sun gigice ɗan da ba na yi fitowa. Duka wanda na kama sai na
na sassara shi. Duka sai da na bi su da ɗaiɗaya na yi wa kowanne rauni. Jiki da fuska ta sun ɓaci kamar na yi wanka da jini. Tattara su gaba ɗaya mun kai tare da yara na wadani. Ba da ɗewa sai ga polis sun biyo sahun suna zuwa suka kwashe su, mu ma suka tafi da mu. Sun kai masu rauni asibiti, Maryam mana a ciki. Sun zarce police station da duk yan kidnappers. Maryam na tare da ni, iyayenta har masu ka zo. Suna ta kuka don murna da godiya gun Allah sarki. Yanzu ya bayyana Maryam, addu'a ta yi tasiri. Yanzu burina ma ya cika, Maryam an bani. Gashi duk laifin da ke ta zargi na an wanke ni. Gashi gwamnati ta yaba kokari na, kyauta ta bani. Matasa ku bar sara suka, sana'a ku nema ba shakka, da haka rayuwar ke albarka. Halin da muke a ƙasar mu, matasa ku za ku kawo mana sauyi. Kar ku gurɓata rayuwar ku da aiki na sara da suka.